Tirkashi Jarumin masarantar Kannywood Adam Zango ya fallasa wani sirri dangane da mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. Masu kalmar sauran mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don ganin faifan bidiyon Jarumi Adam Zango inda ya yi wannan fallasa ga shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. To kowane sirri ne wannan na mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara Jarumi Adam Zango ya fito da shi ya bayyana wa duniya? Sai ku biyo mu don ganin faifan wannan bidiyo. Sai dai kafin sanya muku wannan faifan bidiyo za mu so ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi comment idan kun kasance daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu ta Hasken Afirka. To sai ku taimaka ku yi mana liking, ku yi mana comment. Mun gode da kasancewa da kuke yi da tashar mu ta Hasken Afirka. Mu ma za mu ci gaba